الله يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سوره الله يقول مهما صلاتي يا عزام مهما صلاتي ميسا كورا وكي صحبي وكيركيرو صلاتي نزاو كيبا بصوية الأنفسية العربتيني أنفسية العربتيني تقول الله يقول مهما صلاتي يا عزام الله يقول كوي صلاتي salati ne za ku yi ma sai manzo Allah ya koya muku me yasa ba ku zabo da kanku ba to ba haka ake tafiyar ba su sun fahimci sirrin shari'a kenan fa qala sai manzo Allah ya ce shike da koya ce abin da ya ga dama qulu ku ce allahumma salli ala muhammadin wa azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali ibrahima وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد صلى الله عليه وسلم وإنك المومي دا منزل الله يزابوس دم لمن دنيا دا وليا دنيا دا ما سوف صاح الدنيا بس إساس حدث كركرو كلمة دا ذاتي البركة أبين دفتو لك هرش منزل الله صلى الله عليه وسلم saboda wannan manzon Allah ne yake ku fada in ka je lahira Allah ce don me ka fada sai ka ce manzon Allah manzon ka yace na fada amma duk wani wanda ka bi shi ka je lahira wallahi kai kasara ka bata lokaci duk masu fasahan duniya da malaman duniya da masu tsoron Allah da masu bid'ar da masu sunna da kowa da kowa ba wanda ya isa a hadu a kirkiro abinda zai daidai da kalma daya cikin kalmomin da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa daga yanzu in ka dauki wannan kana yi har lahira ba ka da wanda ya isa zai ce maka a'a amma duk abin da ka kama kana yi bayan shekara 100 wani zai zo ya daga ma yasa ya ce dan me ba ka da abin da zaka ce sai ka ce ai fada ai tashi hankali ai kaza ai kaza ai kaza to wannan kuma ai ba hujja bace ba ko wannan ba hujja bace ba tashin hankali da wauta da hauka da mai da mai ba su ake so ba abinda ake so sunna sak bid'a sam shirk tauhidi sak shirka sam ba bid'a ba shirka sai tauhidi sai sunna to rayuwarka ta yi albarka kenan duniyar lafiya ai mun ji sahabban manzon Allah da suka ce Allah ya ce mu yi ma salati sai suka san cewa wannan salatin da aka ce su yi din nan shi zai faɗa yadda za su yi ba su isa su je su kirkiro abin da zai yi ba sai suka zo ka tambayi manzo Allah shi kuma manzo Allah bai ce to salati kuma ba laraba bane ba ko ku je ku kirkiro mana a'a duk wanda ya kirkiro ma salati ya bata ma lokaci ya batar da kai